Alhaji Abdullahi ko kuce AA sulle inji Abdullahi amu SA na media gwamnati da gaisuwa gun gwamnan Nasarawa jigo ko da yaushe sai na fada ina kara fada kai abun ayaba kaga dole dile zama fada ba mu boye alkhairin ka hamsha to mun ga dukiyar wasu san tarakata ta san kai ta waje kun ga wa zai amfana tunda mu yan nan ne shi kwata shi gida ya aje ta domin jama'ar jaha sa amfana mata maza ana maganar ka ka kyautatawa al'umar ka kowa yana fadar kirkin ka jama'a kwarai suna shaidar ka babu mai kushe ka wa ya ciyar da dukkan al'umar abdullahi ne wa ya rike mu ba ya zalunta abdullahi ta sharafa su din zamani da gwamna ya bude dan jigilar jaha ka sami waige tsarin zaya sa kasa ta wadata tsarin zaya sa jaha ta wadata a samu kudin shigar jaha a takaice a samu kudin shigar kasa a takaice a gwamnati in kudin ya zo hannunta aiki za ta wa talaka wallahi mun yaba boss terminal da yayye jahar mu domin ci gaban mu yayi gwamnan mu a mun yaba ayyukan ka gwamna AA sule tsarin gwamnatin ka ka inganta kwarai gefan kasuwanci ka inganta kwarai noma har da shi ka inganta dan kwarai fannin ilimi da kai inganta kwarai fannin lafiya da kai inganta kwarai ga kuma ayyuka na samar da wutar jaha dan investors su kara shigowa jaha ga kuma taimakon maza mata yan